كاي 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 ها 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 ها
وانا دائما انا اسعده تو ابوي تو انت لا اخوي عدلت شنو شنو وي ده سن ابونا سني شنو نمجي da mata hudu ya ce adalci kan da waya ko gaskiya da waya don adalcin ba wai kai ba wai kana da kudi kai ta bata abinci bane a maganan wancan din nan ina cika wani bangare wani wala ne yawa gagari ba noma da su yi ma ba ka da mi daidai eh ka da mi daidai ko wani malami ya ce wai talauci ya maka yawa ni amma fa ni haka naji amma ni ban yadda ba wai wani talauci ya mai yawa ka kara ka talauci ga ba ka kara hari na kenan harami kana eh you got plan ai the plan yaran da za a fara yaran you got plan a cikin qur'ani akwai shi akwai shi ko babu shi kan plan inda za yaran ka za su je makaranta inda za ka yi kar ka yi albazaranci menene a cikin qur'ani akwai tawa ne to menene menene illansa don kana kona dukiya kuma kona dukiya haramun ne kaman mutun ne wanda aka ce mar yayi sadakan qur'ani da charbi da charbi ko christian da aka ce bible da roses bai yi ba wallahi dukiyar shi zai kone wallahi ne ga kap sai ya rasa dukiyar shi ba sai da taba da wayewa ka aka ce Hausa ko kaga ba Hausa amma dai haka Hausa sai ya fara ga wayo eh wayo a ce wayo baya sai da taba ka gani to don haka shine akwai kuma dukan kunna akwai wanda suka tafi makaranta sun zo abin da nake da shi dan ba su su tafi makaranta Allah ya sa su gama lafiya Allah ya kai su lafiya da rashin lafiya sannan akwai wasu wanda ne musu alkawari na ce zan ba su wani abu a gida kuma kana ci ko to sannan sun an dan bata min rai kadan wurin wani abu kadan ban samu nayi ba to akwai masu kuna abinda suke so ne duka abu ɗaya ne duka kowa yana so zobe zobe kuma gaskiyan ku dole ku tsaya ku samu karɓa tun da na can sun samu shine wannan sunna ne na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam dole ka sa mace tana iya sa azurfa zinari gold amma namiji iyakacin shi azurfa in ya sa gold haram zinari haram ko ko ba gaba yawwa to yanzu ba gama dai har yanzu magana ga wurin da za a zauna a baku bane amma duk wanda yake so yau zan yi aiki a kwari duk wanda zai so za a fara aiki da mata duk za ku iya zuwa baku don sai an zauna ake ba kuma ba a barwa da rana ba gaba ga suna cikin gida sai dare ne ake ba za ku to ku dan bara fili kadan wani dan bara fitar sama ana ba su kawo
أنا أقول لك
kuma sa haka nan da safe sai ku nada kayan ku aje in an zo kallon TV da shin ya ga wani a'udhu billahi a'udhu billahi a'udhu billahi a'udhu billahi wato in ya ga mata da wando kenan to ai za mu gane shi mallam wanda kana dan kallo ai ki wai da ni da kisa man ko ba ka ba to don haka shine ake kuma da ba aure wata kuma ta ka shiki shi ta sani a dauko ita ci a dauko wani abu sai ga mutum ta mutu ba ki sani ba to za ta ga kina shan wahala a rayuwarki me ke damu ki to ki zo akwai abin da za a gani shi kenan sai kin yi magana haka insha Allah eh akwai wani yanzu kullun yana mafarki wata mata ta yi masa abin da ba ki wani yaro kullun za ta gan shi yana tsaye a kanta ta bi ta rame gaba daya bicin ba ta ci to a wannan ma a zo a samu ba anan ake yi kun ji go yawo to Allah ya ba mu ta sallama Allah ya rufa asiri sallama waya zuwa jafa waya zuwa jafa waya zuwa jafa wanda yake da mun ido ko da mun ci ku da bakin sa ko ruwan ne ne Aisha Aisha yawo dan hade ruwan dan ci sama ba wanda zai ta ba tun kun fara ki kun fara ku an ce mu zata na kai su to ba su bar kiman ne za ku ci musu da ni يا
yawa sannan wanda yake da ciwon HIV ko hepatitis ko liver ko wani problem da aka ce masa a asibiti an ga ya maka ko an ce maka diabetes ko hawan jini wani lokaci ƙarya ne baka da shi ka zo ka same ni eh ka zo ka same ni sannan kuma in mace ba ta aikuwa ko kin shekara 40 ko 50 da miji in dai kina so ki aiku to ki zo ki same ni bari mu roki Allah mu ga mai zamu don mace mai shekara 80 ta aiku an yanke mu aikin mace ma ta zo wajena na da Allah ya bata yanzu ma mun ga ta so wannan wata ta aiku yaran nan kuma da ka ba mu lambar waya ai wai zaman ban waya kan ai kamar fiya wata ne eh rubuta musu anan kowa ya dauka kin gani ko sai ku dinga tarawa da na ga miki wannan abu to haye take ga malam sai din keke kauce ai Felix, Umar. Shafa yarinya na. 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 Shafa yarinya na
Aha.
bayan bayan in an zuba sha bin dare in aka sha aka cika ci sai a rage wanda aka rage sai a zuba waje ga da wani in sha ki ba su ma sha wani ya ko ka ce ai lilla eh a cikin tsori sai ka wuta mata mu kuke ku zo mana ina za ku je mace ana ana wanke mace kuna tafiya ina za ku je duba can sun yi goro nan kun yi goro ina kuke yi kona cikin moto a ce shi ko Allahu akbar Allahu akbar Allahu akbar Allahu akbar Allahu akbar Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh Allahu akbar Assalamu alaikum ba lokaci mai yawa ha ko ga maka sai ga mai da za su yi
sai kai maka ai lada ne gaskiya ne yawa zan bashi ni kudin mota komai da komai kai maka masha Allah insha Allah nan da sati biyu ka zo wannan ba haka za ka gani wallahi na manta wallahi na manta to bari ku ji inda ake amfani da maganin ku wanda idan sai ke da mai kule kawai haja da ruwa ya shiga wannan kuma an na tsaya a kansa to ba da in ya rufe idonsa ya bari sai bayan minti fere ku insha Allah zai san mai yayi ba sai wani lokaci har yayi sako ma gaskiya ne sai ni ga Allah baya so na wai wai ne wani lokaci ma wani har tashi alwalan ma sai masa wala wani kuma church ma sai zai rasuwa to kun ga irin wanda suke faduwa matan nan suke shan wuyan nan abu uku ne ba sa zuwa ba sa ibada ko da musulmi ne baka zuwa masallaci sallah kun baka sallah to za ta yi wannan wahala daki ta wannan girgima sai ta sha wuya tana wuta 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 ni kuma ruwa na zuba Allahu Akbar yawa sannan kuma in baya zuwa church ma haka ne gaskiya in kuma yana rena iyayensa haka ne in kuma ya dauke dauke haka ne to amma dauke dauke yaran yanzu gaskiya akwai kishiya kishiyoyi suna idan su idan za su ci suna zuwa wajen bokaye su malamin sai a ce wannan yaran dakin nan akwai albarka wata da kawai ya je ya tafi ya yi sati biyu ya dawo da dubu da ɗiba to shi kenan sai a sa shi a ɗaukar to mu kuma gaskiya muna kuskure ba wai zan ci aure ba ya da kyau amma a gaskiya a yanzu zamanin magin nan maganar shinkafar nan duk kowane namiji dukanmu na aukace muke ko ba gaskiya ba a kawai mun shiga gida kawai za mu ringa kin bata nan kin bata nan kuma ƙarya ne Allahu Akbar fatara ne kawai da kuma haushin abin da ka dawo shi ka fita ba kowo ka dawo ba kowo ko ba ka ba don Allah ya yi kokari ka tuna za ka je gidan ma ka yi addu'a kana shiga gidan ka yi addu'a ka tafi matanka hannu biyu ka ajiye ta wallahi Allah ba abin da Allah ba ne wannan haka ne sai ku addu'ar matanka addu'ar iyaye da addu'ar mata yana da ƙarfi sosai Allahu Akbar amma ka dawo kama ne ta ka dake ta sai an san gaskiya zai yi ba sannan kuma a zamanin cin magi da waye da sauran sunna auren mata hudu gaskiya ni kan ba ni kan ba zan ba ah idan mutum zai mata hudu sai yana da mai da me a baba iyaya baya ba zo idan mutum zai aure hudu sai mai da me sai mai da me da me bar gode mai lafiya ne eh zo mato zo a ganka eh da farko mai lafiya ne yana da lafiya eh yana da gari duka lafiya ai kai ba wai lafiya sama ne ko haka kasa kas ba waje general Allahu Akbar to da wane kuma ne biye da wani mai hankali ne kuma kirki amana yau kuma da mai kuma kirki ko gida sosai adalci ne adalci ne adalci ne ko ya ha shi ne ko adalci to sai yanda ya kamata a gaskiya a zamanin yanzu nan mata hudu zai ci gawa sai ne da ne Allah sauke idan ka tsaya magani tana tana gaskiya ne abinda gaban ka zai koma ciki sai ta zama mai kamar jinjin wannan ma sai labari Allahu Akbar ba za ka yi ba ko ba ka ba gaskiya ne
sai gari in ma ka yau gari ka dan so dayan nan to shikenan fa inda taba gari Allahu Akbar wai wai ina azumi ne dare kana azumi dare zaka yi dan da gari ne to ka daidai daidai hankalin ka kwanta Allah ma ya faɗa cikin Qur'ani da Bible duka kowa ya sani daidai kuma ka ringa roƙon Allah daidai kana da yaranka ɗan kaɗan wanda za su je makaranta ba za ka ce wayyo Allah ba matanka wanda ba za su saka damuwa masu yawa ba ko biyu ko ɗaya ko hudu ɗin ku za ka iya ko ba haka ba sarakuna kan dole su hudu to ƙwarƙwara kuma da ne yake ba ƙwarƙwara ko ba haka ba don sarki baba yake shi ba rosa da kuma haramun ko ba gaskiya ba to kuma ina so muku albishir yanzu to masha Allah sarki ya cika alƙawarin shi alhamdulillah Allah saka da gida a nan amma ba san garin ba ko nan ne kwatas kwatas Allahu akbar ya babbata ina ne kwatas ne fada azu ne tana ne tana to shine kwatas ana wani aiki da kadan irin wanda za su ga mutum kamar mai ciwo HIV wani ciwo a boye farfadiya wanda farfadiya ba zan soka da mutum nan ba kadan su amma idan iskan ya min iskan ci da ke shi da kuma na dauke shi na sa a jiki na zaka fadi amma ba da so na da kare da miji bana so na miji da faduwa wata gina ma kuma kaga matan da zai aura tana can gaskiya wannan haka yake to kun ga mace kuma kamar FM ne a ce na a ce Salisu yana farfadiya zai je ga wa kande Allahu Akbar to zuriyan gaba ɗaya da kai ma zaka ga za a samu aure wannan haka da shi yasa bana so ka da miji sirri ne Allah ba sirri ne amma in yayi taurin kai to dole suka tsire shi amma sun mutum ne ya fas a kai kuma da sunanka Allah ya samu sake dawo to dan sake bahar ba sa wuce to alhamdulillah alhamdulillah to san nan Allah mai da dubu wanda yake da cuta na HIV ko wanda ba je bature ce masa yana da hepatitis ko kuma liver ko hantas ko mai wani lokacin ƙarya ne don wallahi yawancin asibitoci ne duka daga mayu sai suka ko da kira za a kwantar da mutane 100 a cikin asibiti da kira za a samu asha fi sabilillah wannan a kwantar da babban murya ma nan gaskiya ne wannan yawa sannan kuma don Allah a daina tsine wa yaro in ka ce yaro dan banza haka ne zama dan banza in ka ce aihuwan asara haka ne zama dan asara kuma shine fa'inuwan don daga ka tsufa shi ne ce fi ne kawo da sauransu to ka tsi ne ba sai ka ji can amuro ba an kama shi ba gaskiya Allah ya kiyaye amin ya rabbi Allah ya shirya mana kai amin Allah ya ba mu zaman lafiya da kuma abin da lafiyar mu na da shi Allah ya ba mu zaman shi shugaban kasa da wanda ya dauka Allah ya saka su ci amana amin ya rabbi idan za su ci amana su Allah ya nuna musu amin ya rabbi amin ya rabbi Allah ya ba mu zaman lafiya da abu da lafiya zai ci Allah ya hada kanmu amin da kristan da musulmai duka amin ya rabbi wannan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam amin ya rabbi to duk wanda ya samu ruwan nan ya shafa sai ya addu'a tamasha don idan nace ce bismillahir rahmanir rahim musulmai ba suna yi gaskiya ne to amma su ma su yi nasu ko shi yasa nake cewa kowa ya addu'a kowa gaba kowa ya addu'a kowa ya addu'a kar ka manta nura don Allah ku tuna min ma'amalan da mu zo da yashi daban ya baya wannan shi ne
Yeah, buddy.
Ya wani kaya.